labari, labari, labari na, labari, labari, labari na. Jijo Productions. Ya mai wa wanda ya roka, yau magani nan a gare ka. Kai ne in na roka kake min na sake roko ba za ka hannun ba. Na kamun kafa da fiyayye, annabi kaka gurin tagwaye. Domin sana sani ya Allah kake min ba dabara ta ba. Ka mini uziri mai saurare, ga ta hudun ta kunne hore. Yau ne zan fada maka sirrin da ke boye dan ba zan fasa ba. Da ko kuwa fa ya kama ni, sa'in na shige rudani. Ina faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un rabba. Ashe wuka ce a jikinsa, abun kamar da wasa ya zare ta burinsa ya yi mini illa ba wai musasanta ba. Kawai ni ko sai na rike shi, bukata ta in yada shi. Maryamu ko tana gefe ba ta san me ma yake tafiya ba. Sauran yan uwansa suka taho, ɗayansu a ciki kuma da kaho. Duka su sun kayo kaina domin su cutar da ni ban tsaya ba. A raina ina yin zance, na shiga uku na lalace. Kawai sai na kama gudu ban duba mayin da zan taka ba. Maryama na gefe tsaye, kawai sai ta kama hawaye. Ta koma cikin makaranta da gudu, Maryama bata tsaya ba. Ubangijinmu mai iko ne, idan ya so yi mun zane. Amma in ya so babu mafa abin da za a yi shi ba da shi na ba. Ta je ta kirawo malamai, Yusufu aka bi da makamai. Yana ina suke tambayar ta ce da su ita bata sani ba. Domin ta shige rodani, kar su je su siyi min rauni. Tana ta koka sa'in dan hankalin ta ma bai kwanta ba. Labari, labari, labari na, labari, labari, labari na. Ina gudu suna ta bina, kawai sai na duba gefe na. Na hango wani gida kofar saboda dan basu kulle ba. Gidan nan na shiga da sauri, yau na ga bakon alamari. Na kulle na sa sakata dan tsoro bai sani na kasa ba. Kawai mai gidan sai ya ce min in fita ko ya sassaɓa min. Ni kuma sai na ce masa dan Allah ya guri ba za da jima ba. Matarsa sai ta ce me ya faru, na ce wasu ne suka taru. Wada su minni illa bukatar su da lafiya ba zan koma ba. Ta ce minni yanzu suna ina, na ce suna waje jirana. Sannan sai ta ce wa mijinta ya bar ni yaran ba su bar gurin ba. Kawai sai ya ce shi kenan, amma in tsaya iya